Weather and nature. Shi weather shine yanayi na gari. Ai da ka ji ana cewa yau weather yayi zafi, yau weather yayi sanyi, yau weather akwai iska. Wannan abin da ake cewa shine yanayin gari. Weather ɗin kenan da turanci weather. Da Hausa kuma sai ka ce mishi yanayin gari. And nature. Wannan nature shine abin da Allah ya ƙirƙira, halittan Allah. Daka idan ka fita ka je waje ka kalli yadda Allah ya shimfiɗa daji, ka ga guri a cike yake da bishiyoyi da ciyawa, ka ga halittan Allah. Wannan nature kenan. Wani lokaci idan ka je bakin teku ka ga yadda Allah ya shimfiɗa ruwa, ka ga iya kallonka, halittan Allah kenan. Wani lokaci idan ka fita waje ka je wani gurin da ba idonka baya iya ganin komai sai yashi kawai. Yashi guri ne kawai, sahara kenan. Duka nature ne, halittan Allah ne. To yau turancin da za mu koya shi ne akan halittan Allah da kuma yanayi na gari. Da mu kalli sentence guda uku sai mu gode ma Allah. Idan kana so ka ce ana ruwa a waje, idan kana so ka ce ana ruwa a waje, ka ga shi ruwa halittan Allah ne. To idan aka yi ruwa kuma sanyi sai ya shigo. Shi kuma sanyin shi ake cewa weather, yanayi. Idan kana so ka ce ana ruwa a waje sai ka ce it's raining outside. It's raining outside, ma'ana ana ruwa a waje. Kun gane wannan? Idan kana so ka ce ka yau ranan ya ƙwallo, ma'ana yayi haske, yayi dau. Shi rana halittan Allah ne. Idan rana kuma ya ƙwallo yayi haske, to me zai faru? Sai zafi ya shigo. Shi kuma zafin shi ake cewa weather. Idan kana so ka faɗa hakan da turanci sai ka ce the sun is shining. The sun is shining, ma'ana ranan ya ƙwallo. Ka taya mu liking wannan video kuma ka sharing wannan video, sa'annan ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Idan kai hakan ba za ka taba kai da na sani ba. Like turancin ka ne zai dinga karuwa akai da yardan Allah. Da mu ci gaba da karatu. Wannan karatu a kyauta ake yin shi da yardan Allah. Sai na ƙarshe, idan kana so ka ce yau ana sanyi a waje, yau ana sanyi a waje, da turanci sai ka ce it's very cold today. It's very cold today. It's very cold today. Wannan shine zuwa mu koyi turanci gaba daya. Ni na ku dan Aliyu Rilwanu wanda ke karaman turanci yau da kullum. Sai mun sake haduwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.